wato barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraro ku a cikin wani channel mai albarka wato KWARBAI TV. Kamar yadda na ce muku yau zan nuna muku ne yadda za ka duba shekara nawa da buɗe Facebook ɗinka, kuma sannan ka ga shekarar da ka fara zuwa yanzu. To yanzu ina roƙon ku wanda bai danna mana alamar subscribing ba ya danna mana alamar subscribing, in bidiyon ta burge ka ka danna kai like, sannan kai share zuwa ga abokai domin su amfana. Sannan kuma a ƙarshe muna muku fatan alheri da fatan kowa ya sallah lafiya, an ci nama lafiya. Wato barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka wato KWARBAI TV. Kamar yadda na ce muku, yau zan nuna muku ne yanda ake gane shekara nawa da buɗe Facebook ɗinka da date ɗin lokacin da aka buɗe Facebook ɗin. To kamar yadda kuke gani dai, kamar yadda nake faɗa muku, dan Allah ku taimaka ku dinga mana subscribe. Idan kuna mana subscribe shine zai bamu ƙarfin gwiwan yin muku bidiyoyi masu kyau, masu yawa ma. Sannan ku dinga danna mana alamar like, ku dinga sharing zuwa ga abokanku. Mun gode. Yanzu dai mu shiga cikin bidiyon ku gani. Yanzu da farko kana zuwa ka shiga cikin Facebook ɗin kamar haka. To kamar yadda kuke gani na shiga cikin Facebook ɗina. A nan sama akwai inda aka danna wani layi guda uku, sai ka danna shi. Kana danna shi za ka yo ƙasa, ga wani guri da aka sa settings and privacy, sai ka danna a kan shi. Kana dannawa a kan shi ga wani guri nan a ƙasa nan ya sa settings, shi ma sai ka danna a kan shi. To ga dai nan yana searching, bari mu gani. Shi nan sai searching yake yi. Yawwa, to da zarar ya buɗe ma haka sai ka yo ƙasa, haka. Ka yo ƙasa. Ga wani guri da ya sa activity log, sai ka danna a kan shi. To kamar yadda kuke gani gashi nan na danna a kan shi. Wa'innan su ne posting ɗina da aka yi tagging ɗina da wanda na yi dai ga su nan. To sai ka zo nan ga wani guri da aka sa year, a nan, sai ka danna a kan shi. Kun ga kamar yadda yake iya nuno min nan all, gashi nan ya sa mun 2018, 19, 20, 20. To kamar yadda kuke gani na fara Facebook 2018, gashi nan 19, 20, 20. To ta haka ne za ka gane wani shekara ka fara Facebook. To ta haka ake ganewa. Da zarar wannan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like, ka danna mana subscribing, sannan ka yi mana sharing zuwa ga abokai domin su amfana. Mun gode.